kai wai ni za a sace raƙumi a wannan garin kuwa wai ni za a sace raƙumi raƙumin da na gaje shi a gurin babana saboda san raƙumin nan da nake na samu suna nawale nawale wai yanzu nawale za a sace alƙur'an ba zan yadda ba wallahi koyi gurin boka kan ta kwale kawai zan ji yayi mun maganin sa kawai bazan taba yadda ba assalamu alaikum wa alaikum salam alai kankamo ne alai kankamo naji kana to wani argaji lafiya wallahi Allah kai kai dai bari kai alai kankamo kai kai dai bari ka mu san ni ma na ma ka ma suna ma alai kankamo saboda na riga kawai duka a kidima nake kawai ba dai ai fada me ka zo da shi ne kawai ka fada mu wallahi ina ga ma wata mahaja ce haja haja wallahi wai wani raƙumi ne da wata akuya Allah ta sayarwa Allah wallahi to yanzu ya dai to kawai muje mu gani muje a gani muje a gani kawai ne so sai mu tattauna to ba matsala saboda yanzu ma bana jin dadi sosai saboda an taba ni a garin nan sai na nuna musu ba a jayayya da alaji kankamu kai hakuri ale kankamu kai hakuri muje kawai muje ba wani abu Allah kankamo ne wallahi goga kawai muje sai na nuna yan garin nan ni wani ne muje mu ga hajar mece ce nan ne da ma kango nan ne kango nan ne kango yawa alai kankamo yawa wannan ce hajar wannan ce hajar ka gara kuman na gara kuman bari na duba ne to ya wale dan aka kawo ka kai ban gane ba waye baka wannan raƙumin raƙumi da ne yau sa TV da sace shikenan siyan sa bane ba aka ce wani siyan sa kai wayo Allah inna lillahi wa inna ilaihi raji'una alai kankamo ai ba ma haka da kai ko wane ne kai sai na ga wane ne daure ma gindi a wannan garin nan ai ba ma haka da kai alai saboda baka san yanda na damu da in ga wanda ya sace wannan raƙumin ba dan da kage yanda nake neman ido rufe dan da ba za ka so baka sace raƙumin dan Allah ka rufa mu Allah yayi da tun ka riga ka gulla da rajin gurin boka wallahi dan Allah ka so ka dan ka wula dan Allah ka rufa mu sai na kama ga sifi wakili zan kira dan Allah ka rufa mu wani sai sun gama zaka je yanzu yanzu dan Allah ka rufa mu hello dan Allah ka rufa mu sifi wakili ina so ai komun yan sanda mota shida yawa barau barau kai barau ya kai